shi dan kwallo ana neman jajirtacce ne, wanda baya da tsoro, wanda baya waiwaya baya, in ya dauki kwallo shi baya tunanin dawa sai dai ya gaba, wanda ba shi da tsoro, yana da zuciya na expressing kanshi. To wannan irin dan kwallo shi ake nema, mayaki, saboda ita Rangers an santa da haka dama. Yana iya yiwa shi duk wani abu da ka sani na rayuwa ba abin da ba iya maimaita shi, har ma a samu abin da yafi baya ma. To saboda haka abin da yasa shi proprietor din mai club din shi ma kanshi a haka ya tashi, shi yasa ya kafa wanda ya dawo da wannan team din, saboda shi ma ya taimaka ma wasu yara su ma su ci haka. Wannan sunan da aka ce ya bace a Kaduna shi yake kokari ya saki dawo da su. Kwallo duk duniya yana da yare ɗaya ne, duk inda ka zagaya a duniya abu ɗaya ake a kwallo. To abin da nake so in nuna musu shine su gane cewa kwallo yanzu sana'a ce, ba wasa ba ce. Ita wani abu ne da za ka yi ka samu abincin da za ka ci a gida, da kai da iyalinka da ƴan uwanka da abokanka ma. Har shi kanshi Sadiq da ke da wannan timin yanzu, har in Allah zai kai shi matsayin da ya kai turu kwallo, to me zai hana su ma su jajirce. Kamar yadda ka ga ake a duniya, gwamnati dai ba ita take tafiyar da kwallo ba. Duk da ake so kwallon samu ci gaba, ba gwamnati bane. Gaskiya mutane ne, kamfanoni ne daga waje, su suke sa hannun jarin su da mutane, su suke sa kuɗin su a ciki, saboda duk wanda ya sa kuɗin sa cikin abu dole ya kula da abin sa, dole ya sa ido. Kuma duk wanda ya sa kuɗi yana neman riba ne. To ita kwallo kuma ta zama kasuwanci yanzu, saboda haka ya kamata ne ita gwamnati gudunmawar da za ta bayar shine ta bada wani yanayi da kwallon nan zai samu ci gaba, shine kawai. Amma maganan kuɗi ko wani abu, wannan kamfanoni da mutane masu kuɗi na waje su ya kamata su sa hannun su cikin wannan al'amari, su taimaka ma wannan lamari. Alhamdulillah, shi NPFL shine babban rukuni na kwallon kafa a nan Najeriya, kowa ya san haka. Ba zai yiwu ba in ka duba standard matsayi na irin kwallon da ake buga a NPFL da wanda ake buga a NNL ba ɗaya bane. Saboda haka ana neman yan kwallo ne da suke da experience sosai a ciki, ko da yara ne ya kasance dai suna da experience. Wannan shine gaskiyar magana. To kamar yadda nace maka, team ɗinmu ya kunshi yara ne sababbi matasa. To wannan wani level ne zamu je. To ya kamata ne a yi balance. Akwai yaran matasa sannan kuma akwai masu experience. To wannan na sani scouting department ɗinmu da su management ɗin namu throughout the league mun ga inda muke nema mu gyara, mu karfafa, mu samu canji a nan, kuma suna nan suna aiki, kuma insha Allah za a samu ainihin yan wasan da ya dace su haɗu da sauran da za mu retaining din mu buga wannan NPFL din. Burinmu shine mu ci wannan league din, kamar yadda muka yi tafin wannan group din a NNL, haka burinmu shine mu samu continental ticket. Sannan kuma burinmu shine, saboda ba za mu iya zama a nan har abada ba, wata rana mu ne wata rana ba mu ba. Insha Allah mu dinnan da Allah ya amfani da mu don samun wannan nasara, insha Allah mu za mu bar wannan team din a turban da sai dai wasu zo su dora akai, insha Allah.